Tofa wata sabuwa asiri ya tonu yanzu rundunar 'yan sandan jihar Plateau ta fara kama wanda ake zargi da hannu cikin kashe musulmi da kuma kiristoci. Idan ba ku manta ba, kwana biyu da suka gabata aka kai wani mummunan hari a jihar Plateau inda aka kashe musulmi kuma aka kashe kiristoci. Sai dai kuma daga baya kiristoci sun nuna cewar lallai waɗanda suka kai wannan hare-hare musulmai ne, don haka su ba za su taɓa yarda ba, inda suka fito suna tare hanya suna kama musulmai suna kashewa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Kuma irin wannan renin hankali da arna suke yi a garin Jos gaskiya ya riga ya yawa, babu ta yadda za a iya yi ga wanda suka kawo muku hari, maimakon ku tashi ku kare kanku ba za ku tashi ku kare kanku ba, sai ku zo kawai ku tsare hanya in musulmai sun zo wucewa, wanda mafi yawanci su ba ma 'yan garin ne ba su san kuma da ana rigima ba, ku tare su ku kama su ku dinga musu yankan rago, wanda abin da nan kwata-kwata a arewa ba a taɓa yin sa ba, kuma har abada hakan ba zai taɓa faruwa ba. Domin kowane lokaci munan musulmai in an kawo mana hare-hare lallai muka yi tashi ne mu yi bakin kokari yadda za mu kare kanmu, in kuma 'yan ta'addan nan sun riga sun fi ƙarfin mu kawai mu haƙuri. Abin da ake yi kenan a arewacin Najeriya, domin idan aka ce yanzu ko da wani lokaci wanda zai zo yi maka barna daban, kai kuma wanda za ka je kai barna daban, to lalle barnan za ta yawa. Kamar dai yadda gwamnan ya bayyana, ya ce lalle har wanda suka fito a kafafen sada zumunta suna ta ma gwamnatin Najeriya gargadi, ma'ana har wani bature da aka gani kenan farkon kawo harin na ta'addanci ya fito yana shugaban ƙasar Najeriya rashin kunya. Lalle abin da yake nufi to har shi an riga an kama shi, dukkaninsu yanzu sun shiga hannu, wanda kuma za a je a ci gaba da gudanar da bincike domin a tabbatar da cewa an hukunta su. Domin idan aka ce yanzu an kyala mutane kara zube kowa ya hau kafafen sada zumunta ya faɗa abin da ya ga dama, ko kuma kawai ya ɗauki makami ya kama dan uwan shi ya kashe haka kawai babu gaira babu dalili, to duk wanda yake ganin cewa lalle ai dan wuri kaza ya fi yawa, to ai dole akwai kuma bangaren da lalle baka da yawa kuma akwai yan uwanka a wannan guri, kaga za a kama su a dinga kashewa. In ku aka yarda da zaman lafiya to kaga shikenan magana ta riga ta kare. Yanzu da dama zaka ga mutanen mu Hausawa wanda suke yan asalin arewacin Najeriya ne, wannan harbe-harbe na yan bindiga da dama shine ke korin su, zaka ga sun bar arewacin Najeriya domin su tafi kudanci neman kuɗi, to wanda kuma yanzu shi kanshi kudancin babu daɗi, tunda kana gani in ka tafi kudanci dan abu kaɗan in ya taso za ga wannan arna sun tada faɗa na ƙabilanci, sun dinga kama Hausawanmu suna kashewa haka kawai ba tare da Hausawanmu sun yi musu wani laifi ba. Mu kunan za ka ga arewacin Najeriya sama da shekaru 20 ko 30 ba ka taɓa jin an yi faɗan ƙabilanci ba. In ko kaga an yi faɗan ƙabilancin ko da anan arewacin Najeriya ne, to za ka ga guri ne inda arna suka fi yawa sai su faɗa musulmai, haka nan su kama su dinga kashewa. Sannan kuma mu musulmai ko da wani lokaci in mun ce za mu ɗauki mataki kuma sai ga 'yan sanda ba za su taɓa barin mu ba, sannan shugabannin kuma kaji sun fito suna mana gargaɗi cewa a zauna lafiya. Sannan kuma 'yan uwanmu da aka kashe sai kaji an ce lallai za a ɗauki mataki akan wanda suka yi wannan kisan gilla, amma kuma kwata-kwata wannan maganar banza ce, babu wani mataki da ake ɗauka a kansu. Domin su kansu irin wannan arnan na garin Jos, inda a ce lallai irin abubuwan da suke kullum idan an kai musu hari sukan kama musulmai wanda ba su suka yi musu laifi ba su kashe su, in ya tabbatar da a ce ana ɗaukar mataki na doka a kansu, to su ma hakan da suke lallai ba su ƙara yin sa ba. To amma ba ɗaukar mataki ake a kansu ba, ko da an yi barazana za ka ga an kama wasu daga cikinsu, amma kuma ko da an je kotu sai ka ji an ce an gano cewa ba su da laifi, a ƙarshe sai a sake su sai su fito su ci gaba da rayuwarsu, wanda kuma wata rana irin haka tana sake faruwa. Za ga su ma sun fito sun ƙara tare hanya suna gaya mutane suna ci gaba da kashewa saboda tsabar zalunci da rainin hankali da suka saba. Idan ba ku manta ba, shi dai wannan faɗace-faɗace na ƙabilanci tun cikin mulkin Obasanjo lallai an yi fama da faɗan ƙabilanci sosai, wanda a wancan lokaci shugaban ƙasa na wancan lokaci Obasanjo har sai da ya dakatar da gwamnan Plateau saboda irin wannan rikice-rikice da ake, saboda a wancan lokaci lallai an gano da sayar da sa hannunsa inda yake goyon baya ana kuma yake ɗaukar makamai yake ba su domin su ci gaba da kashe musulmai. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan kai like, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla. Ina son ku sani wani matashin da ya threatening a social media yana hannun 'yan sanda yanzu, kuma da yardan Allah za mu bi bayan sauran kuma mu kama su. Ina son mu yi hankuri, ina maku godiya domin ba mu ɗauki matakai da zai kawo wani muni ba. I want you to know that this is a painful thing to all of us.
Angwarukuba is a community that harbors every ethnic nationality on the plateau. I personally here, I have relations here. I have relations that have lived in Angwarukuba. Therefore, this is a pain to all of us. It is not just to a few people. I want to plead with you, please and please, let's not take the laws into our hands. I want to beg you, by the grace of God, all these people will be given a decent burial. We will not allow any mass burial. We will make sure that we liaise with the families and give them a decent burial. They didn't deserve to die like this. Therefore, all that the families will require us to do, we will do it. We will talk with the families and make sure that we provide the best comfort we can provide for these families. As for those that are in hospital, I want you to know that government will take full responsibility for their medical bills. We will not allow this matter to go like that. I am pleading with you, continue to trust us. I want to thank you. I want to thank you for not taking the laws into your hands. I want to thank you and to plead with you. Please, I beg you. I beg you. May God comfort all of us. May God comfort all of us.